Shaibu na ko da yake ni dai bai gida nake cewa amma yau da yake ya hada in kira shi aibu ko ba gaskiya a Shaibu na zan so kafin mu shiga cikin aikin dan ma tambaya biyu zuwa uku saboda yanayin aikin na tabbatar an ɗauki zafi ba bukatar tsayawa a zan so ɗan kallon masu rashin aibu nawa a ina aka haife shi kuma ɗan ina ne ɗan wace unguwa ne kuma ina yi karatu a taƙaice. Assalamu alaikum. Ni dai an haife ne a cikin unguwar gyaɗe-gyaɗe. Gyaɗe-gyaɗe babban layi Tarauni local government Kano state kenan. Kuma na yi primary school a nan gyaɗe-gyaɗe. Daga nan na tashi na tafi junior secondary school sabuwar kofa. Daga nan na tashi na tafi Kano Teachers College KTC kenan. So daga nan kuma sai na ɗan samun lokuta sai na fara kuma School of Technology. So amma yanzu na National Open University of Nigeria ina karanta Criminology and Security Studies insha Allah. To masha Allah bai da wannan zan so ji Shaibu Lawan ka san kowa a harkoki yana da mai gida zan so zuwa mai gidan Shaibu Lawan a wannan harka. Haka ne kowa yana da mai gida. Mai gida na a wannan harkar shine Hafizu Bello. Hafizu Bello shine mai gida na shine kusance da gidan Alinuhu ma tunda muna tare majalisa daya kusan zo dai mun fara da wani fim mai suna Dijangala da ni da Alinuhu kenan. Hafizu Bello shine dauki nauyi sai kuma shi Alinuhu already yana tare da HRB wanda sun yi shooting wani fim na manta sunansa a wancan lokacin da shi da Halisa amma Dijangala shine ya fara fitowa shine fim ɗinmu na farko wannan Hafizu Bello shine mai gidan mu kenan gaba daya. To a bai da wannan na san kowa yana da amini a cikin harkarsa ko kuma aboki wanda yake shi a zan so ji koko maso ma za su zo su ji wane ne babban aminin a Shaibu Lawan Kumurci. Gaskiya a cikin su jarumai gaba daya abokai na ne to kuma dole akwai amini guda daya wanda nake tafi shi kaga ba da kamar shi Alinuhu kenan tun kafin mu fara harkar fim din muna tare da shi ko muka shigo cikin fim din tare da shi amma yanzu sai ka ga namu ya samu shekara 2-3 bai ganna ba ban gan shi ba sai dai fim ya haɗa amma har yanzu ba da shi tun da shi mun taso da shi tun childhood friends kenan so amma a cikin jarumai kuma ina da aminai irin su Damusa Kazaza Dumbadis Sinana kenan da kuma Zulkifulu Allah ya ji kansa so wayannan suna da cikin aminai wanda kusan a industry koyaushe muna tare da su. To masha Allah a Shaibu Lawan kowa ya sani dai Shaibu Lawan in ya fito a fim harka ce ta dafa sare-sare kwace rashin mutunci a ko ba gaskiya ba a zan so mu juya akalanka tashin farko ka fito mana da waka mu gaya fuskar ka za ta nuna yanayi na soyayya akan fulan sun zuwa ce kai mana waka soyayya akan fulan da kai da budurwa kana waƙe ta tana waƙe ka magaya kallon za a kasance muzurai za a yi mata ko zuru ba ka da kes ai ka san ni actor ne gaskiya kuma shi actor dama kaman chameleon yake hawainiya so ana sa shi ya canja ba ka ga a fim din sai fito maka dan giya sai fito maka a malami fito maka dan iska fito maka dan daba gashi nan dai ko wannan ba sai a gwada dai shi nan a mana uzuri saboda ka san wancan ana gyaggyarawa a kamera kafin a nuna mutane wannan ko direct to the point zai iya bakin kokari na ba matsala ko sha ta kasa zan rera Allah ya to shi ke dan ba da ma bari nan shi abun maganar an naɗa ka da budurwa maka ya za ta kasance